A cikin wannan bidiyo insha Allah zan nuna yadda mutum zai yi claiming na false ɗinsa daga kan website nasu zuwa cikin exchange. Sai dai babban dalilin da yasa nake wannan bidiyo din saboda na lura cewar akwai yan uwanmu da dama da suke wannan harkar din wanda za ga kananan abubuwa irin waɗannan ba su iya su ba. Wanda ina ganin ba haka ne ya dace ba. Tunani na da harkar da kake yin ta ka dauke ta abin yi ko hanyar samu yana da kyau a ce ka dan samu ilimi akan ta ko dan yayane ne. Wannan zai taimaka maka wajen yin wasu abubuwan da kanka ba sai ka je kana bin wani ya maka ba. Sabida bin wani ya maka especially a wannan harka ta shafi mu'amala na kuɗi, so akan samu zamba cikin aminci a lokuta da yawa. Sabida ko kwanan akwai wanda aka tafar da shi wanda yake nuna mun. So da haka ina ganin yana da kyau a ce mutum ya iya waɗannan abubuwan tunda ba wasu abubuwa ne masu wahala ko tsauri, kowa zai iya. So da haka yana da kyau a tsaya a kalli wannan bidiyo din sannan a yi sharing domin zai taimaka wa 'yan uwa da Wannan bidiyo ne na 'yan koyo irina ba na ƙwararru ba. So da haka wannan bidiyo din zai taimaka wa mutane insha Allahu wajen sanin yadda za su na yin irin waɗannan abubuwa. A takaice wannan shine ba tare da ɓata lokaci ba mu shiga cikin bidiyo din gadan-gadan. Amma kafin mu fara kamar ko da yaushe ina roƙon da bai subscribing domin samun sabon bidiyo a duk da muka dora. Kai tsaye mu je cikin Phantom ɗinmu domin nuna yadda mutum zai yi claiming din wannan false din zuwa exchanger. A bari mu jira ta buɗe mana. Bayan ta buɗe za mu zo wannan icon na ƙarshe sai mu taɓa kansa. So bayan mun taɓa sai mu scrolling down kamar ko da yaushe za mu zo mu taɓa kan false gashi na trend size shine a sama. So bayan mun taɓa zai buɗe mana wannan fuska ɗin. So sai mu zo mu taɓa inda aka sa TG dashboard gashi nan shine icon na uku. So bayan mun taɓa zai ba mu hanyoyi guda biyu wanda za mu ga wallet ɗinmu a kai, ko Phantom wallet ko kuma Ton wallet wato Ton Kifa. So sai mu zaɓi Phantom tunda ita muke amfani da ita kuma a ciki muke wannan bidiyo ɗin. So da haka za mu zaɓi Phantom kamar yadda kuke gani. So bayan mun danna sai mu danna connect, sannan zai ba mu wannan gurin sai mu yi confirming. So bayan haka shikenan yanzu account ɗinmu ya buɗe. Abinda za mu yi za mu zo ƙasa gashi nan inda aka sa next ɗin sai mu danna. So zai kawo inda plus ɗin mu yake, zai samu na claiming gashi nan sai mu danna kan claiming ɗin. So bayan mun danna zai ba mu wannan gurin. So sai mu taɓa wannan kan alamar wannan abin da ya shafi ƙa'idojin su ne ko sharɗan su, da haka sai ka ce ka karanta kuma ka amince ka danna tick sai ka danna continue. So zai kawo ka nan gurin ka danna wannan na saman centralized exchange. So bayan mun danna zai ba mu exchanger guda biyu wanda a halin yanzu dai su ne kaɗai ake iya claiming a cikinsu. Akwai Bybit akwai Bitget. So mu za mu zaɓi Bybit, a cikinta za mu tura. So idan kana da Bitget kai ma za ka yi taɓa kanta. Wannan shine sai mu taɓa. So sai mu taɓa wannan yes I do. So bayan mun taɓa yes I do zai buɗe mana wannan gurin inda aka sa Bybit UID sai kuma deposit address. So za mu je cikin Bybit domin mu ɗauko UID namu mu zo mu saka a gurin. So kamar yadda kuke gani gashi nan Bybit ta buɗe mana. Za mu je ɓangaren da ake ɗaukar UID nan wurin sama sai mu taɓa ga can UID da alamar kofi sai mu taɓa kai. So sai mu koma cikin website na false. So bayan ya buɗe mana kamar yadda kuke gani za mu danna mu pasting na UID din, sannan sai mu sake komawa don mu ɗauko address. So sai mu zo ɓangaren wallet sai mu taɓa deposit gashi nan. So bayan mun taɓa deposit sai mu zo ƙasa inda aka sa deposit crypto. Bayan nan sai mu rubuta sunan false din da haka ba za mu gaishe ba, sai mu rubuta. So sai mu rubuta sunan gaba ɗaya. Bayan mun rubuta insha Allah zai fito mana. So gashi nan a ƙasa sai mu taɓa kansa. So idan muka taɓa sai mu taɓa kan sol kamar yadda kuke gani zai buɗe sai mu danna OK. Wannan duk ba matsala. Ga can wani guri a sama an sa got it sai mu danna. So bayan nan ga address ɗinmu nan ga inda aka sa alamar kofi sai mu danna mu yi kofi ɗinsa. So bayan mun yi kofi nasa sai mu koma cikin website na false. So idan muka dawo sai mu zo mu saka deposit address namu a nan gurin. Bayan mun sa mu danna continue. So gashi nan yana nuna mana UID ɗinmu da kuma farkon address ɗinmu da ƙarshen sa. So in ka tabbatar shine ka danna continue. In kana tantama ma za ka iya taɓa, za ka iya koma ka sake duba misali
yawa sai ka taba sai ka duba ka ga cewar wannan shine address din, ka duba farkonsa da kuma ƙarshensa. Za ga farkon suna sa harfa 4 ƙarshe harfa 6 in daidai ne to kawai shi kenan sai ka koma sai ka danna inda aka sa maka continue, so sai ka danna confirm. Bayan ka danna confirm zai wuce zai kai ka fuska ta gaba, so daga nan ka gama ka danna finish. So shi kenan ka gama, ga nan balance ɗinka nan da za a tura maka cikin Bybit saboda suna ɗaukan 3% na abin da kake da shi. So sannan gashi nan sun sa change withdrawal method, in kana son canzawa daga baya za ka iya zuwa ka canza. So mu ba za mu taɓa wannan mutum da bamu da wannan bukata din. So da haka dai wannan shine yanda ake yin abun ba wahala, shi yasa nace kowa da kowa zai iya. A daure a sharing saboda wannan bidiyo din zai taimaka wa ƴan uwa da yawa. Wannan shine karshen bidiyo din, ai subscribe, like da share. Anan zan tsaya sai kuma mu haɗa wani bidiyo na gaba. An nake cewa assalamu alaikum.